أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حديثي ني صحيح مسلم حديثي ن 2709 annabi yace wanda ya fada kafa uku da safe kafa uku da yamma annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yace babu abin da zai cutar da shi Abu Hurairah yace wani sahabi ya zo sa manzo Allah yace wallahi na fito kawai sai kunama ta harbe ni annabi yace kai addu'a a'udhu bikalimatillahi altama min sharri ma khalaq yace banyi bai yace kai ka jawo kanka